wannan kalma mun fi furta ta da matsayin question, gaskiya ba daidai bane. Abin da ka ce shine question. Me za ka ce? Question. Shine furcin wannan kalma. Yawanci tion yana zuwa a shi, yana kuma zuwa a ss wannan shi, amma a nan gurin abin da yasa in ka lura wannan gurin shi da yawa mutane su gane wannan stion, to shi kuma inda stio ya zo yawanci ana furta shi ne a ci ake furta shi ba shi ba, in dai ba wannan ba, in dai zo da wannan stion to ana furta shi ne a ci. Wannan abin da ya jawo kalmar nan ake ta haka origin din su ne, wato akwai Latin da French Latin and French influence shi ya ja, wato su asalin kalmar a Latin haka take zuwa, saboda sun ce ai tunda asalin kalmar verb din zaka ce quest ne, quest haka yake tare yake, kaga yanzu kenan me aka ƙara ion, to saboda haka ba ka ce shi ba sai ka ce question, saboda asalin kalmar zaka ita zaka ce quest ne, kuma ci din ba a dropping ɗinta ba a ajiye ta. Wannan shi da dalilin, saboda haka abin da haifar ake cin wannan question shine influence na Latin da kuma French word. Saboda haka yanzu me zaka ce question, kar ka ce question, ba daidai bane. Abin da yafi kyau shine ka ce question. Misali, I have a question for you, kar ka ce I have question for you. In ka ce I have a question, to kai raga-raga da kalmar, kai ma kalmar ta'annati. Kalmar ta gaba shi ne suggestion. Me zaka ce wannan kalma? Wannan me zaka ce suggesting. Yawanci ce muke suggestion. Ita ma, me ba ta ce suggestion. Ga furcin, ga rubutun furcin nan. Suggest. Me zaka ce wannan suggestion. Ita ma yawanci cewa muke yi suggestion. Misali, I want to make suggestion. Can I make suggestion? Karka ce can I make suggestion? Wannan shine suggestion, zaka ce ba suggestion ba. Sai kuma ta goshi mene? Digestion. Wannan kawai ce muke digestion. Me digestion shine kamar misali narkewan abu in ka ci. Misali, taking healthy food can help digestion. Taking healthy food helps digestion. Karka ce helps digestion. Me za a ce digestion, shi ya kamata ci ba shi ba. Sai ta gaba, wannan muke ce mata congestion ko? To, ga abin da ka ce congestion. Me za ka ce wannan? Congestion ba conjection ba. In ka ce conjection, babu shakka ka yi raga-raga da kalmar ka yi mata ta'annati. Me ya kamata ka ce congestion. Misali, there is traffic congestion this morning. There is traffic congestion this morning. Kaka ce traffic congestion. In ka ce haka kama kalmar raga-raga. Wannan shine furtun waɗannan kalmomin. Na gode, mu haɗu a na gaba.